SYA Multimedia comes with another complicated mystery. Dawa Ilu. Yanzu saboda lalacewa da iskanci ne ƴan wannan zamani, a ce a rasa wanda za a daka sai limamin unguwa. Ni ne na ba su izini. Kai dakata! Yaron duk da muku iskanci ku daka. Dan ka taka doka wallahi doka za ta taka ka waye kai. Ni ne nan Dawa Ilu, ba irin iskancin da ban yi ba. Ba ruwana da wani magana wani Dawa Ilu. To in mara kunya ne kai mu je waje. Duk wanda ya ma kan kara ka mai na ice dan bana so a daina jin tsoron ka a garin nan. Yazo da abu ta halli ma. Dawa Ilu. Sannunku munafukai. Ba fa kawarki bace ni. Uwa ce fa. Sai me? Ƙari aka yi ke ba munafukan bane. Da Allah tashi ki bani guri. Sai asuwa. Na rantse da Allah biki isa ba. To ba zai yi ba. To ni ina ba ku hakuri a madadin su. Na gaya ni. Ye gaskiya ne. Sai dai kawai Allah shirya. Ai cutar ka aka yin aka ce ka hakura. Matsiyaciya kawai karfa. Daga magana? Za ki ga karken. Na shiga uku kenan tawa ta kare. Dawa Ilu. Ta wani muzuranka na ka'is dama muke jira. Laye ko a siya kai da kamus. Yanzu iskancin na kuma ya bar kan yan iska irin ku yan tasha yan kwalta ya koma cikin gari. Ka kiyaye ka tsaya daidai yanda Allah ya barka. I will make sure wannan shine first and the last iskancin da zai a garin nan. Ni zan yi maganin shi. Wallahi ko ni ko ku. Ko kazar garin nan ya gani ba zai sake hararar ka. Wallahi ƙarya ne wallahi ƙarya ne. Dakata ni ko furtsuna ta fi karfin wulaƙanci. DPO mun zauna da shi har so 7. Babu saurin sasanci tsakaninmu da kai. Duk abin da kake so a yi. Wallahi yau sai na tarka. To wallahi zaman lafiya ya kare a garin nan. Dawa Ilu. Iko ina zan kai mai gari Dawa Ilu? To ai mai gari dan iska ne ni na san halin sa. Yan go ayu ne masu zame wando kasa. Me raki da irin wayannan? Ki kwantar da hankalinki kaman kin kashe dan mai gari. Zaki iya cafki ni zan iya cafki ki. Na kashe Dawa Ilu a cikin awa 1. Kada ku ji da wai. Ko mu aura mu ci uwarsa. Ni fa Dawa Ilin nan wallahi din na kosa mutum ne. Ka ci san abu a jikina da ka ci uwarka wallahi. Allah ina uwan mai ƙarya. An gama yanzu za mu ci mutum. A kan ki ko zan iya bi gidaje duk bubbun ka musu wuta duka. Na gode na shi yasa nake son ka wallahi duk garin nan. Dawa Ilu. Screenplay Hamza Gamba Umar, Assistant Directors Ridwan A. Taroni, Musa Dan Azum Baba, and Jibrin Ali Kujaji, Co-Producer Ismail Muhammad Engineer. Produced by Jamil Barmu Dan Undalo. Ko ni ko ku wallahi tallahi yanzu nan. In ƙarya ne a ba su oda. Dama yana bata? Wai daman hatsabibin nasa har ya kai yana bata? Ai wata kaka ce da shi yar tasha take hada shi. Dawa Ilu. So nawa ana mitin ɗan sanda da sojoji da 'yan bijilanti za a zo a kama ni amma sun kasa sai yanzu. To duk wanda ya fasa zuwa ya kama ni ko ya zo ya daban me wani abu ya ci uwarsa. Dawa Ilu. To wallahi bari ku jin gaya muku wannan iskancin da kuke mu ma za mu iya cire uniform din nan mu ajiye shi domin shi iskanci ba siya ake ba sa kai ne. Kutumar durin uwa akai a kawo sai gafiya. Kowa ya gaji bai saba ba dan kutumar durin wannan. Ni ke yi kamar bazan ba ni ke haka ban kai haka ba dan durin wannan kai. Dawa Ilu. Mutum kowane ne shi duk girman mutum in ya kai falwaya tsayi ku sa makami ku sare min kafafan da iska. Na rantse da Allah ka ji rantsuwar da na mako ka tabbatar ni cikakken musulmi ne a cikin yaran nan nawa duk wanda kuda yadda ya taba sa na rantse da Allah sunanka. Story and directed by the wonderful director Shamsu Young Ami.